وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah mai kowa mai komai wanda cikin yardan shi ya kaddare mu da sake haduwa a wannan yammaci na talata 7 ga watan Ramadan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447 ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowace rana safiya da maraice a cikin wata Ramadan. Muna nan a cikin suratul anfal sura ta 8 a jerin surorin alkur'ani mai girma. Jiya na ce sura ta 6 kuma ba wanda hankalin shi ya kai gare shi sai da nake sauraron karatun sai da ji mun kwana aya ta 54 wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin cewa waɗanda suka kafirce mun ji mala'iku suna dukan fuskansu da bayansu yayin mutuwansu kuma suna fusgar rayukansu cike da azaba kuma ana cewa da su ɗanɗani azaba mai raɗaɗi su ɗanɗani azaba ta wulaƙanci azaba ta gobara kuma Allah ya ce hakan ya biyo bayan aiki ne da suka gabatar ma kawunansu shi Allah baya zaluntan bayi sakamakon aikin da suka aikata ne sannan Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin wannan abin da waɗannan kafirai suka yi Allah ya halakar da su ya azabtar da su sakamakon zunubansu to shi ne dai irin aiki da fir'auna da iyalan shi da mabiyan shi suka aikata kuma irin sakamakon da Allah ya yi musu kenan yayin da duk wani ya gangare ya bijire to sunnan Allah ba ta canjawa a kan shi Allah yana halakar da su gwargwadon wato ainihin saɓawansu shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wannan shine abin da fir'auna da mabiyan shi suka aikata kuma irin kamun da Allah ya yi musu kenan Allah ya kama su a sakamakon zunubansu kaga wannan daga cikin abin da zunubi ke janyo ma ɗan adam shine shiga cikin azaban Allah Allah lallai mai wato ainihin ƙarfi ne mai tsananin hukuma sannan muka ji Allah ya bayanin
Allah baya canja ma mutane wata ni'ima da suke kai ta koma azaba har sai su sun canja da kansu. Idan sun bijire ma Allah, sun butulce mishi, sun kafirce ma Allah, to ni'imar da Allah ya musu, Allah yana ƙwace ta, ya gusar da ita, kuma ya bi su da azaba. Kamar yadda su ma mutanen fir'auna ne haka suka ita aikatawa, sun ƙaryata ayoyin Allah, Allah ya halakar da su saboda zunubansu, kuma ya nutsar da mutanen fir'auna da shi fir'auna ɗin. Allah ya ce kuma dukkansu sun kasance azzalimai ne. Kaga ashe kamun duk da Allah ya musu a sanadiyan zawancin su ne da saɓon Allah su. To za mu tashi aya ta 55. Allah ya ce inna sharrat dawabi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharrin halitta, mafi sharrin dabba a raina nufin duk abin da yake ya dubbu ala wajhil ard, duk wata halitta da take tafiya ko motsi a bayan ƙasa, to Allah ya ce mafi sharrin halittu masu motsi a bayan ƙasa inda Allahi a wurin Allah, Allah ya ce alladhina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce ma Allah, fahum la yu'minuna, ba sa imani da Allah maɗaukakin sarki. Kaga kafirai da suke kafirce ma Allah suka ƙi imani da shi, su ne mafi sharrin addaba allati tadullu ala al-ard. Kaga sun fi kare sharri, sun fi alade sharri, sun fi kura, sun fi zaki da damisa da duk wasu namomin dawa, duk sun fi su sharri. Duk wata dabba ne da ka sani mai motsi a doron ƙasa, babu sharri sama da kafiri. inna sharrar dawabi, kamar yadda Allah ya ce a baya can, as-summul bukmul ladina la ya'qilun. Kaga su ne mafi sharrin halittu, kuma sun haɗa wasu ɗabi'u ne guda uku da yasa suka fi kowa sharri. Wasu abubuwa uku ne suka tattara munana wanda yasa suka zamanto mafiya sharri a doron ƙasa. Na farko mun ji shi ne alladhina kafaru, kafirci. Na biyu adamul iman, rashin imani. To sai na uku shi ne alkhiyanatu, ha'inci da saba alkawari. Shi ne Allah ya ce alladhina ahadta minhum, waɗanda kake alkawari da su, summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan sai suke warware alkawarinsu fi kulli marratin, a duk lokacin da aka alkawarin da su, Allah ya ce sai sun warware alkawarinsu.
a duk lokacin da aka yi alkawari da su sai sun warware. yanquduna ahdahum fi kulli marratin, da Allah ya ce innahum la aymana lahum, ba su da amana. Allah ya ce wa hum la yattaquna, ba sa tsoron Allah ko kaɗan. su ɗabi'an su kenan. To kaga waɗannan ɗabi'u guda uku munanan ɗabi'u ne da Allah ya lissafa ya ce to masu wannan hali su ne sharrar dawabi inda Allah. Kaga ashe ko ba komai yana nuna mana wannan halaye ba halin ƙwarai ba ne. Halin da Allah zai lissafo mai yi ya ce shi ne mafi sharran halitta a doron ƙasa, kaga ko ai bai dace mumini bawan Allah mai nufin Allah da alkhairi a ce ya samu kanshi da wannan aikin ba. Ko ba kuma ya yi tarayya da sharrar dawabi inda Allah. Kaga ina kanta kenan. To wannan ɗabi'ar su ce, ina fatan mun gane. bihaisu la yasbituna ala ahadin ahaduhu. Imam Sa'idi ya ce su ba sa tabbatuwa akan wani alƙawari da suka ɗauka, wala ƙaunin ƙaluhu, ba sa tsayuwa akan wani magana da suka faɗa. Hum sharru dawabi inda Allah, mana yace waɗannan su ne mafi sharrin halittu a wurin Allah. Fahum sharrun min alhamiri wal kilabi wa ghayriha, shi mana ya riga yace ai sun fi sharri fiye da jaki. Jaki ya fi su alheri, kilab karnuka sun fi su, wa ghayriha da sauran dabbobi gaba daya. Kaga wannan nan ka tabbatar maka addaba ai allazi yadubbu ala al-aqd, kuma ka haɗa da komai da komai. Duk wani abu mai motsi a doron ƙasa addaba ne shi. To kuma Allah ce su ne sharrar dawa. Kaga sun fi jaki, sun fi alade, sun fi kare sharri. li'anna al-khair ma'dumun minhum, domin babu wani alkhairi a tare da su. wa sharri mutawaqqi'un fihi, sharri shine abinda ba mamaki su aikata shari, domin dama shine ake dako, shine mutawaqqi'un, ana tsammanin shari zai zo daga gare su domin dama masharanta ne su. Ina fatan mun gane. Ba mamaki in sun aikata shari domin mutawaqqi'un ne, ana dako duk abin da za a jira daga gare su to sai dai shari. in suka alkhairi ɗan mamaki ake a ce a'a wani kuma ya yi alheri, saboda ba ɗabi'a shi bace alheri. Amma don ya yi sharri wannan ai dama mutawaqqi'un fihi fa izhabu haula'i. To kaga wannan aka ce wato ainihin musamman wanda abin ya shafa duk da al'ibra bi umumin nafs la bi khususis sabab. Duk wanda yake da ɗabi'a irin wannan shine sharrar dawa. Kuma aka ce musamman wanda a mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya bayyana ƙarara, sun yi ma annabi, sun yi ma musulunci da musulmai wannan zamanin manzanci, to su ne yahudawa. Yahudu tuba babu ko ba wanda ya kai su wannan da naqdul ahad, ba wanda ya kai yahudawa. na ba ta mun gani. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suka ce anan yahudu ne Allah ke magana a kansu, masu wato warware alƙawari. Kowane alƙawari za a yi da su sai sun warware. Kuma duk abin da ya kawo wato ainihin musamman Yahudawa da suke garin Madina, irin su Banu Quraiza ko kaga akwai alƙawari da yarjejeniya tun da annabi ya hijira zuwa garin Madina. Akwai yarjejeniya na zamantakewa da aka tsara, ba za mu takale ku ba, ba za ku takale mu ba, ba za ku taimaki wasu su yaƙi mu ba,
idan wasu suka kawo hari zuwa garin Madina za mu fito dukan mu tarayya wurin kare wannan har. Ba za ku buɗe ƙofofin garin ku mayaƙa su shigo su kawo mana hari ba za ku ba su gudunmawa ba. Waɗannan su ne ƙa'idoji da aka fi daga cikin yarjejeniya, amma duka waɗannan sai da Banu Qurayza suka lalata. Su suka ba da gudunmawa na makamai, suka buɗe ƙofofin garinsu, suka ba da dama yayin da aka zo yaƙin Ahzab ɗin nan don a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Domin su a iya tunaninsu wannan rundunar ta Ahzab ta zo ta darkake musulmi ne duka. Ina fatan mun gane, ba su taɓa tunanin wai za a sha ba. To shi yasa sai suka zaɓi su warware alƙawarinsu da musulmi, su ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma madaukakin sarki ya watsa wannan runduna. To bayan ko runduna an watse ta, ku da kuka warware alƙawari sai an ce muku muna nan tafe? Ana sai an ce muku, kuma sai an ce ku ba za a bar ku ci gaba da zama a wannan gari ba? Ya fahimci wannan? Ba zai yi ba. Shi yasa ma sai Allah ya ce fa in ma tasqafannahum fil harb. Ire-iren waɗannan mutane yayin da ai tajidunnahum fi halin muharaba, kuka same su a halin yaƙi, kuka ritsa su a halin yaƙi da haisu ma yaqul lahum ahadun wa misaq, ta yadda ba su da wani alƙawari da suka ɗaura, sun warware alƙawarinsu. Ire-iren waɗannan Allah ya ce fasharrid bihim man khalfahu, ku tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ku zubar da jininsu, ku kashe su, shine shara da aika man faraka ne, rabawa da ce to ku raba su da wanda suke kafin su, ku raba su da yan bayan su, bi ma'ana in kuka zane su filin yaƙi, ma'ana ku zub da jininsu saboda yan baya ma wato su ɗau izina. mai shirin saɓawa ma, mai shirin kafirci irin nasu da warware alkawari irin nasu, to ku satin su waɗannan as example, ya zama darasi ga ɗan baya. Ai makilihim gairahu, ku bada wato uquba da su saboda wasu su ƴan baya, wa auqi bihim min al-uqubati ma yasiruna bihi ibratan liman ba'da, ku aukar da su cikin uquba wanda zai sa su zamanto darasi ga ɗan bayansu. Allah ya ce la'allahum yadhakkarun, wato ai la'alla man khalfahum, man khalfahum ayyi ba su riga aika su zuwa ga Allah ko za su je gaban Allah sa su sauran bayani. La'allahum an ai la'alla man khalfahum, yan bayansu in suka ga an kama waɗannan an zub da jininsu an ce kawo kansu, to da yadhakkarun su ma sa daure da su sani'u, sai su tuna da aikinsu, da Allah ya yusibahum ma asabahu, saboda kasu je su abinda ya samu wancan zai same su. Wa hadhihi min al-fawaid al-uqubati wal hudud al-mutarattiba 'ala al-ma'asi. Magana Allah ya ce to kaga wannan yana daga cikin fa'idoji na uquba, fa'ida na tsayi da haddi akan wani nau'i na sabon Allah, daga cikin amfani shi kenan. Ina fata mun gane, saboda tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Shi za Allah ya ce wala ku fil qisasi hayatun ya ulil albab, fa'idar shi kenan, yana sa a samu wato ainihin aminci a doron ƙasa. Annaha sababul istijar mimman istijar man lam ya'mal al-ma'asi, yana zama tuba sababi na jan kunni da gargadi da kashedi ga wanda bai yi sabon ba, to yanzu in yaga wannan yayi an kama shi, to zai shiga taitaye shi. Bal wa zajran liman amilaha an la yu'awidaha, kai hatta wanda ya aikata sabon ba shi ma yanzu wannan jan kunni ne gare shi cewa kar ka kara ba, domin ka sake ka kara aka shigo hannun to abinda aka yi waɗannan shi ma zai zo karka.
ودل تقييد هذه العقوبة في الحرب أن الكافر ولو كان كثير الخيانة سريع الغدر أنه إذا أوضي عهدا لا يبطل خيانته وعقوبته. wannan kaidi da Allah madaukakin sarki yayi ma hukubar da za a yi musu sai mata kaidi da fil harbi fa in ma tasqafannahum sai ce fil harbi kun ga an yi kaidi ko inda za ku same su inda za ku ritsa su amma sai Allah ya ce fil harbi a filin yaƙi a filin daga. Wannan kaidi da Allah ya yi a nan yana nuni a kan cewa a shi kafiri walau kana kasirar kiyanati ko da mai yawan hanyar shi sare altakabbi saurin wato warware alƙawarin shi annahu idza uqiya ahadan to akwai shari'a in har an bashi alƙawari ne akwai yarjejeniya da aka bashi la ya ji khiyanatu wa tuba ya halatta a haice shi a kai kamar za mu zo mu ji aya a gaba kaɗan yanzu za mu ji ta wa in ma ta kafar da min qaumin khiyanatan ala jati rabbis ilayhim ala sawa in ma kun ga wasu qara'in da suke nuna mutanen nan ba su warware alƙawarin su to Allah ya ce ku bayyana musu a fili wannan ba aiki ne suke ba kawai wasu qara'in ne kuka ga alamun mutanen za su warware alƙawari to ku ba su sanarwa ne cewa yanzu alƙawarin da ke tsakanin mu babu shi yana ba ta mun gani ba za ku kai musu hari ba sai mun sanar da su to yanzu babu alƙawari ya ƙare ta ƙare shi wanda za mu zo kai shi to kaga wannan kamar abin da ya faru da Banu Qurayza da suka halinci Allah da manzansa da mummunai suka ba da gudunmawa ga rundunar azabi da ta zo ya kan musulmi a Madina. Kaga wannan warware ne alƙawari ne suka yi. Yanzu nan ba ta kafan da bane ko na ga ba ta kafan da ne ko mulki ya ta tambaya. Kiyana ce ga ta nan wadiha. Makahu ma ya gani cewa sun yi cin amana sun warware alƙawari to shikenan yanzu ba a buƙatar a zo a ce fa misali ila ala sawa ai sun riga sun warware alƙawari shi ke nan kawai annabi ya ce la yusalli yana ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza kawai wanda ya sallar al-asr sai ya Bani Qurayza sai sun warware alƙawari annabi ya yi mata kawai da suka ga ba sarki sai Allah dole suka sauko suka yi saranda kuma suka ce sun zaɓi Sa'ad bin Mu'az ko ya zama to shi ne zai musu hukunci shi zai faɗi hukuncin da za a yi musu. Sa'ad bin Mu'az kuma ya yi hukunci da cewa za a kashe duk wanda yake baligi a cikinsu kashe shi za a yi. Mata da yara sun zama bayi su kuma masu me yake da suna za su fito da wato ainihin dukiya iya abin da kuma yi kawai zai yi hukunci da ya musu ke da ya ce manya a cikin su za a kashe su kuma annabi ya ce ya yi hukunci da abin da yake shi ne hukuncin Allah daga sama shi ne abin da Allah dama ya ce a nan fasharar bihi man khalfahu la'allahu yadhakkaru masu ɗabi'a irin wannan ta kafirci da rashin imani da kuma saba alƙawari idan kuka bar su irin waɗannan to matsala ne shi yasa ma da yace fa izhabu haula'i wa mahihim bi huwa al-muta'ayyan a tafiyar da waɗannan a gama da su a shafe su a doron ƙasa shine abin da yake zama wajibi ne Allah ya sayi da ƙoƙon da gairi domin ne saboda wannan cutar nasu kai ya je shafi wani dala bayyana domin da aka bar su kaga ba ku da aminci gobe za ku iya kwanta ku yi bacci lafiya ba ku da wannan natsuwa cewa kuna iya yin bacci lafiya ba za su iya kara ba wata rundunar dama ta kawo muku hari kuna bacci na da mun gani to wannan abin da kawai za a yi shi ne a gama da waɗannan kawai a gama da waɗannan shi yasa ma da suka ɗauka suka ce a bawa Sa'ad bin Mu'az sun ɗauka wai daga musu kafa zai ya ce ai manya sai kashe duk wanda ya isa ɗaukan makami a cikin
duk wanda gashin hammata ya tsoro mishi kashe shi zai kuma ba a kashe su yana ba ta mutane hukuncin da ya musu ne to ai hukuncin su kenan domin waɗannan aka bar su a rayuwar sauran mutane na cikin hadari sannan kuma sauran ƙabilu za su iya ganin cewa ai wannan ƙabila ta yi tasha saboda haka kuma za mu yi ai da ƙabila kaza ta yi ai ba abin da ya same ta shi kenan sai mu ba mu yi ina ba ta kuka amma yadda sun san cewa duk wanda ya yi ba zai sha ba ai ba zai fara yi ba daga cikin hadari yanzu ka duba ka ga hatta matsalar rashin tsaro na boko haram ne aka shekara da shekaru kaga wato rashin darkake su da rashin gamawa da su tsawon wannan lokacin ba ƙaramin matsala ba illa ne ga gwamnati, illa ne ga al'umma, illa ne ga ƙasa, ga sauran mutane ma illa ne, hatta ga sauran 'yan ta'adda su ma illa ne gare su domin zai ƙara musu kai cikin ta'addanci su. Ina ba su gani duk inda barna irin wannan ya daɗe to wani zai ga ai an yi ana sha to ita ta haifi bandit saboda an ga waɗancan an buga da su an basu to ba za a ce mana an buga da su an basu to saboda haka abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa to kaga yanzu sauran masu idea irin wannan za su ga kai wannan harkar ba da ci akwai cinta a ciki yau akwai wuta ko ba komai ne ba a dare dai za a gaba za a yi shekara aru ana kwamsawa kaga ko ba komai mutum ya samu wuta a ciki ya samu wasu abubuwa da wasu bawa'i ko akwai bawa'i a ciki amma da abu ne wanda za a ce an darka ke ta gaba ki daya kaga wallahi wani ma dan ta'addan ba zai mutu ba zai mutu da so da kuma duk wanda suke sponsorin wannan aikin abin da gangar ne ya sa ba za a gaba kamar yadda aka samu wasu daga cikin jami'ai cikin sojoji da wasu su suna cewa wannan rigimar ba a so a gama ta bane kawai akwai wanda suke da interest a ciki musamman abin da wannan kafiri daga cikin kafiran kasar ta kafirci Amerika da ya fito yana faɗin cewa ai su suke sponsorin ne wannan US8 ce daga cikin asusun kudin gwamnatin Amerika ake sponsor ISIS, Al-Qaeda ko Haram. Kaga musamman akwai masu turo musu kudade da makamai ko sai ga jini ya sauka da sauransu akwai wanda suke ci da abu. Kaga kuma dama abin da ake son a kawo a destabilizer din ne a destabilizer din kasan musulmi. Tunda kaga yanzu shi wannan kafirin da ya tashi ina ya fara kawari wai ana kashe musu wai kai kiristoci a Najeriya kuma a arewa wai ana yin kisan kare dangi ga kiristoci saboda haka wai shi zai zo taimakon kiristoci wai za a zo taimakon kiristoci to duk dai abin ka gane ne ana targeting din musulmi ana targeting din daular musulunci sun karya daular amma har yanzu ba su haƙura sun gyale ta suna nan suna kokarin propaganda to irin wannan abin da yake akwai external wato forces evil forces na waje wanda ba abu ne wanda yake da suna ita kanta gwamnati take iya kare shi a dare ɗaya ba to da abin ma ya mutu wani abu kuma akwai wato wani sarƙaƙiya wanda Allah kaɗai ya san shi to Allah kalle wanda ke zuga wannan abun kaga daga cikin illan zuga abun daga cikin illan wato kin kare abun a kan lokaci yana ƙara haifar da wasu wuri yan tawaye a gefe guda ko ba kuma ga an samu wasu yan bandi su masu nan an samu wasu lakurawa a Sokoto haka ne to shi yasa ma na tsarin musulunci ko tsarin shari'a musulunci shi ne kawai mafitan mu ina ba ta gano shi ne kadai mafitan wannan shi a shari'ar musulunci ba wani abin da za a jira kawai nan take shari'a kuma magani yanzu ne kawai shi yasa da naji wasu suna kawo cikin sanatocin America kafiran wai ai shari'ar musulunci wai shi ke encouraging din wai terrorism wai a Nigeria wai shari'ar musulunci wani shari'a courts
wai shi ke encouraging ɗin ta'addanci a Najeriya. Ka duba wani zalunci ka ce wallahi subhanaka haza buhtanun azim. Ai demokradiyyar da kuka kakaba mana ba dan muna so ba, wallahi ita take encouraging ta'addanci. System of government din da aka kuka kawo da kafirci kuka dora mutane shi ke encouraging ta'addanci ba wai shari'a musulunci ba. Zaman majalisa na ƙarfi masu nuna kasance sai an soke. Sai an soke Shari'a musulunci ba? Ko kaji? Arewacin Najeriya. ok na shari'a kuma gari Musulunci na arewacin Najeriya. ok zaman su na ta Amerika. Zaman su na Na Amerika. Amerika ba. To kaga har yanzu na nan akan bakansu cewa shari'a musulunci ko tunan Najeriya wai su ne matsala. Wannan kuma wallahi mafitan yana shari'a musulunci ne. Mafitan yana a shari'a musulunci. Shi ne ake cewa waɗannan 'yan banditin da su waye-waye 'yan bukarafi yau da a ce zuwa za a yi da su kotun shari'a musulunci. Za a yi amfani da shari'a musulunci ne a zartar da hukunci a kansu. Wallahi ko rana yau ba za ta fada ba sai sun ce karaya. Yau rana ba za ta fada ba sun mutu ba. To da kuma abin da Allah ya yi bani adam fasharin fihim man khalfahu la'allam yazakkaru da an samu. Allah ya ce inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Shi ne hukunci a shari'a waɗannan hukuncin su da sun zo gaba alƙali kawai kowa ya san hukuncin yaro dan aji ne ma ya san aya. Yanzu alƙali zai karanta ta yi fassara ta ya zantar da hukunci a kai. Wallahi a rana ɗaya an gama. Ina ba ta mun gano wannan. A rana ɗaya an gama. Yanzu a ta wannan midiyar suna a kama 'yan ta'adda yana aikin ta'addanci a ce ana abin ga ana kira shi zo ya duba za a yi rehabilitation. Duk wannan ba musulunci ba ne. Dama ana cewa illa da zina ta min qabli an taqdiru alayhim bi qawl. Min qabli an taqdiru alayhim ta'abu. To wannan sai a karba. Fa da wannan la tawaba rahim ko. Amma ana gwabzawa aka kama mutum. Ina fata mun gane kuma yazo ya ce wai ya tuku ko ba ta da a hukuncin bisa ne kaga shari'a musulunci mafitan yana shari'a musulunci to kaga shi har yanzu suna nan suna ta yada propaganda mai sai an kote wai soke su kotunan shari'a musulunci a ƙasa wai shari'a musulunci shi ke kawo ta'addanci ka duba zalunci ba nan ko su suke promoting ta'addanci su suke encouraging ta'addanci waɗannan 'yan bandit ɗin da 'yan boko haram suwa suke sponsor ɗin su suwa ke ba su makamai a ce ana ganin turawa sun sauka a wuri jirgi ya sauka 'yan gari ba suna gani suna gani nawaye ga kuma washe da sharifin bin aliha sanata ya tura musu asiri ce USA ita take da project ɗin da shi ne wanda mala yake cewa shi daga cikin fa'idar hukuma irin wannan shi ne yana sa kowa ya shiga taitayin shi kowa ya shiga taitayin shi ai kaga kamar me yake da suna kisasi da Allah ya ce wala fil hayati fil kisasi hayatu akwai rayuwa a kisasi duk wanda ya kashe aka kashe shi yanzu misali mu dauko kisan kai da aka yi a Kano din nan na mutane 7 har da yara kanana kafin shi an kashe wata yarinya Hanifa shi ma a karo shi yana ba ta gane ga wannan Maryam sanda ta kashe mijinta ta dama mai wuka da ire-irensu suna nan da yawa don Allah yau da shari'a musulunci ake yi cewa annafsu bin nafsi kana ga wani gobe ya yi nisa na wala ba zai yi ba wanda zai yi ba zai yi ba to amma saboda ba shari'a musulunci ake yi ba shari'a musulunci ba ne shi kan shi wanda kake tunanin wai shi ne zai ce a yi din a yi shi kan shi wasu kuraye ne a dabaibai da shi yana fata mun gane shi kan shi ba iya sa hannun zai ba saboda matsalolin da suke tafi akan sa hannun nashi wasu kuraye ne a gefe an ba mu ne an ce mu yi demokaradiyya amma a gefe guda an ce kuma ga yanda za ku yi ga yanda za ku yi kaga an baka ne da hannun hagu an zagayo an karbe da ɗayan hannun hagu ina ba ta muka
da hannun hagu aka baka kuma aka karasa wani hannun hagu aka karɓi. To kun ce government for the people by the people by the ne mai karyar banza da wofi. Amma by the people din ake yi, government din for the people ake yi. Wasu mutane ne kawai suke tsara ya za a yi. Su kansu wanda aka ba madafan ikon wallahi ba su suke tsara ya za a yi. Su ma yaran wasu ne. Saboda haka shi yasa kake nake gana akwai ɗauka a ma mutum ya ɗauka kawai wai gwamna ne ya sa hannu a kan ai wannan kisan. Ai shi kanshi gwamna wallahi wannan lamarin na mukarro shi. Ina ga kuma muna nan da kai za ka gani. Yana iya karewa ma gaba ki da ya gama tsarin kafircin demokaradiyyar da ya kawo sai a ce to yanzu alƙali ya yarda da hukunci wannan sun yi ne hukunci su kisa, to sai suka zo da wata aba cewa to ai akwai ma presidential pardon, cewa shugaban kasa yana iya cewa ya yafi. An ji shari'a ba an yi ta hukunci mutuwa, cewa shugaban kasa yana da iko kuma ya ce ya yafi. Kaga wanda aka kashe banza ke ya yafi. Waye ga wannan tsarin waɗannan kafarin a tsarin wannan kafin shi a ƙasa dole ai kwariya ne ba ta yabuwa. Ina ba ta duga kama abin da ya faru da wannan Maryam Sallan aka ce an yafi. Zai an ce wai an yi ta rika an janye ta maganganu an zo an janye yafiya. Haka ne ya janye. Allah ya kara da ba lafiya. Kaga wannan yafiyar hukuncin shari'a dan adam ba shi da ikon yafi ta wannan. Haƙƙin Allah wallahi dan adam bai da ikon yafi ta. Ko ya yafi wallahi bata yafi ba. Ko ya yafi bata yafi ba sai an je gaban Allah. Saboda haka laifi ko da kuwa a tsarin mulkin da su kafiran suka kakaba mana sun yadda ai wannan kai haka laifi. Domin yanzu ka ƙara jefa rayuwar al'umma ne cikin hadari. Saba ma addini. To kaga wannan shi ke ƙara jefa rayuwar al'umma cikin hadari. Yanzu wanda ya kashe Hanifa ba a kashe shi ba ya rayu. Ana ba shi abinci da kudin al'umma. Wanda ya kashe waɗannan mutane bayan Allah ta zaba shi ma yana nan al'umma masu fara mantawa. Haka nan za a zo sai ka ji can wani ma yayi, sai ka ji can wani ma yayi. Wannan shi ne matsala. To shi ne bai mata kafan nan min kanene bai mata kafan nan min fi sharri al-fi sharri min man kalfa la lahu min dalika. Duk wanda yayi aka kama shi aka abu ko za su ba su. Yana mu ce to abu ne yana da matukar haɗari. Shi yasa kada mu dinga ɗaukar laifin gaba ɗaya. Kuna fahimta ko? Mu dinga cewa ai shugabanni ne a zalimai. Wallahi abubuwan da yawa sun fi karfin su kansu. Lala mun gani. Kada mu dinga ɗaukar laifin mu ce kawai ai gwamnati ce a zalima ko mugun shugaba. Shi kanshi shugaba abun wallahi shi kanshi wallahi abun ya fi karfin shi. Kawai dai wannan kujerar kawai kake gani. Yana fatan mun gane. Amma wallahi juya shi. Kujerar kawai kake gani. Akwai abubuwan da yawa wallahi da yake tasarrufi a kai. Shi yasa zaka ga malaman suna cewa mutum ya ce wai shi zai shigo wai kana malami ka ce kaya wai idan siyasa zaka shigo ne mai ka gyara ƙarya kake yi. Ba gyaran da zaka yi in dai tsarin nan ne. Dala kuna fahimtar karatu? Tsarin da ake kai din ba fa zai gyaru ba. System din ne yanzu duk wannan karatun namu mu ba ta yi tafi shugabannin muke. System din ne. System din ne ba zai gyaru ba. System din ne matsala. Kuma su suka karɓa mana system din nan su waɗancan kafara. Kuma sun san matsalar da zai haifar. Da gangar suka kakaba shi. Kuma duk da gashi abin da yake a rubuce kuma daban da wanda ake sawa a yi. Daga matsalar system din ba wani gyaran da za a samu a demokradiyya
wallahi ba wani gyara sai shari'a musulunci, ba wani gyara sai shari'a musulunci, ba wani daidai sai hukuncin Allah. Inil hukmu illa lillah. Dan adam ne zaka ce wai ya sha shayi ko ya je hukunci, to mala ya ce iya bayan wai ya iya ya hukunci, wai government for the people, wai al-hukmu lish-sha'b, in wani sha'ab din ce za ta ba mu hukunci a aje qala Allah qala rasuluhu ali a cikin hukuncin wasu mutane ko mutanen man kafare ma su zo su kaga ba mu. To wallahi shi yasa dole ne mutum ya dinga ji cewa wannan tsari ne ba tsari ne na musulunci, ana yin shi ne tawai ai karha kuma za mu ta babban kuma hanyar mu usulubin mu na gyara sabanin usulubin yan ikhwan da yan suriya. Su yan ikhwan da suriya suna ganin a ɗauki makami yan kuduriya kenan ta farkin su ko a yan suriya kuma suna ganin a shiga ciki ka abin makami amma a shiga ciki domin usulubin ahlus sunna suka ce ai ta karatu ne kawai, ta karatu ai ta a gina imanin mutane, a gina aqidansu, a gina imaninsu, a gina alaƙansu da Allah, su san addininsu, su karanci manhajinsu yadda ya kamata, ai ta karatu. To haka ake gyara. Allah ya ji albani da littafi ya ce at-tauhid awwalan. Kaga wannan littafi at-tauhid awwalan yana target ɗin yan tabligh ne da yan ikhwan na suriya, domin su abarcinsu shine a fito a yi gwagwarmaya, a yi juya hali, a kafa gwamnatin musulunci. Bayan kuma ga mutane ba su san Allah ba tauhidi ba aqida, ba su san yadda za su yi sallah ba. To waɗannan me za su yi? Lala kuma ita ba za su yi komai ba. A fara gina mutane tukunna, a fara gina al'umma. Annabi da ya zo maka ne ba kafirci ake a maka. Gumaka nawa ne a kawo? Na? Suna da yawa. To annabi ya fara umatin kafa gwamnati ne a Maka? Shekarar shi nawa a Maka? Shekarar shi 14. Ya kafa gwamnati? Ya shiga cikin harkar siyasa? Na? Me ya ta yi? Da'awa, wa'azi, karantarwa, karatu aka yi ta yi. In ma an takale su annabi ce ku yi haƙuri, ku yi ta haƙuri, lokaci na zuwa ku yi ta haƙuri. Annabi yi ta karatu, yi ta karatu. Shi yasa wani yake cewa mana sa albani, kuna ta cewa a yi karatu, gashi kuma zalunci ya yawa a doron ƙasa, har zuwa yaushe za a yi ta karatu? Ya ce wallahi za mu yi ta karatu ne har Allah ya kawo lokaci, ba wanda ya san lokaci. Amma ya ce hanyar Allah na da tsawo, ya ishe mu yi ta tafiya akan hanyar, ko ba mu kai ba ya ishe mu mutu muna kan hanyar ba. Ina ba ta mu gani, ba lallai ne sai mu za mu kai ba, ba lallai ne sai mu baki da wasu jikokin mu da tattaba kullum ne ma za su kai, amma yanzu ba mu daura su aka inda za a kai ba. Ina ba ta mu gani, za a haifi 'yan duniya ne kawai su zo a ci gaba da duniyanci kawai. Yaushe za a samu gyaran karatu ne? Allah ya ce kan malam mu albani zariya abin da yake cewa kenan karatuka da yawa za ka ji ya zo in yi faɗa ya faɗa akan tsarin zanga-zanga da sauransu, manhajin yan ikwan ya take su, sai ce hanyar gyara karatu ne. Wannan zanga-zanga da ne ba zai haifar da yawa. Ya ce karatu shi ne hanyar gyara. Ya ce kuma kada mutum ya ɗauka yanzu nan mu muna karatu an sauke littafi, wani ya ɗauka wai za mu zo mu ce a fito. Ina fatan mun gane, za mu yi kira mu ce kowa ya fito. Malam ya ce wallahi kuma wannan shi ne tunanin ka. Ya ce to wallahi ka bar mu majalisi kaka ƙara su. Ya ce ba ranar da za mu ce a fito, ba ranar da za mu ce a fito. Mu mun sauke wannan littafi za mu sa wancan, in mun sauke wannan littafi za mu sauke wancan. Yawa mu za mu ta karatu ne minan mahadi ila lahadi. Karatu ne da haka ake gina al'umma, wallahi kuma da haka annabi ya gina al'umma. Allah ya kan shekarar suna manhajul anbiya ko manhajul anbiya, sunan littafin manhajin annabawa a wurin da'awa, wanda anan ma ya bayanin annabawa suna gina al'umma ne
ba wai a ɗora mutane hayaniya ba ga mutum ya zo yana ta hayaniya Allahu akbar a fita amma jahili ne bai san Allah ba bai san sifofinsa ba bai san rububiyar Allah bai san uluhiyya bai san asma da sifatin Allah bai san tarihin annabi da irin marhala na da'awa da annabi ba bai san komai ba bai da ilimin furu'a kamar yadda shi malamin shi kwashe mu salafi yake cewa ta gadibi da yayi ba a sabon tabi da ma da yawan yace zaka ga ba su da usuli ba su da furu'in addini ba su da usuli ba su da furu'in addini an zo ko an tara mutane hayaniya kawai mutum bai san Allah ba bai san yace to yanzu waɗannan mutane in ka kafa su ka kafa menene su zo su yi ma mai addini ne wallahi sai dai su lalata addini wannan dala ba fahimta sai dai su lalata addini yanzu wannan system din da ake kai ne mutum yana tunanin zai tsallake dai tan sai ya zama gwamna yanzu ya zama gwamna shi kenan yana ganin zai tafara kowa yana ganin yadda ya dama aka za shi to sauran da za ka yi da kai ma duk su ma shi yi ne su ma da katira ne akara makallawa ne duka ina fata mun gane wannan to duk aka yi kuraye malam kafin su akwai wasu a gefe ma na yan bayan fage banda yan cikin fage kuma akwai yan bayan fage akwai yan bayan fage da suna da malam barkan ba tana da yawa shi yasa Allah ya saka wa shek ya salami ne cewa wani siyasa tarko siyasa daga cikin siyasa shine kamar siyasa ba ruwan da su ta ku dai ku ta karatu da al'umma kawai shi gyaran da za ku yi ke fattakullaha mastata'tu gyaran da za ku yi ke nan ku tsare bangaren yaya za a gina al'umma yanzu dai akalla ne waɗannan bayan nan su san Allah su san yadda za su bauta ba su san yadda za su yi mu'amala da junansu da harkar rayuwarsu su san wannan ko wannan aka samu lalatarsa amma wai inda dan a shiga a gyara wannan system din ne wallahi wannan ba su lokaci ina ga maka daga karke za a zo garin gyaran gida ne a mene a rasa yau kai ma kaje sai ka zo ka lalace kai ma ka ji lalacewa za ka yi wani ne yake ba mu labarin wani ciyaman ne aka kalla na Zaria local government shi ne yake ba da labari bayan ya sauka da ce kaga wannan haka da kake gani mutum daga waje ne yake ɗauka wancin tuwo ne ya ce amma kamar nama ne a cikin wani gini da za a tura wani mutum a ce da Allah je ka turo wani nama ne sai ya ɗauka da ya je ɗauko naman zai iya fito sai an tura shi ya kwada cikin ginin yanzu ya sauka ciki sai ya je inda naman yake sai ya ga ashe turaye ne a baya sun zagaye shi kuraye kamar su ci babu haka suna nan sun zagaye shi ba shi da damar fito in ya fito matsala in ya ɗauki naman nan ya fito matsala in ya bar naman ba matsala so da ka dole sai ya yi abin da kuraye su ya ce to haka tsari ne wannan bace ya kuma yi da muka tsari ya ce tsarin ke za ka ɗauka wani cinto ne wallahi sai ka shiga sai ka gane lallai ruwan ba zai na da maka sistem ne makirci ne na yin gurba makirci ne na yin gurba to da kuma wutar musulmi kawai ta karatu kawai ta karantar da al'umma kawai shi ne wutar Allah ya tsare mai to ina da sai mu da saboda ya lokaci a wannan ba matsala ce mai muhimmanci da na so ba da nan mu fahimci da kyau domin idan ka fahimci wannan abu to zai rage maka fitowa da kake yi kana shugabanni kaza azzalumai ai mugu azzalumi ai ina fata mun gane idan ka fahimci system din da ake kai to zai sa ba kai wani abu ba zai baka mamaki da Allah bai sha dama annabi ya gaya mana amma shi ya ce za a samu shugabanni a da zuciyar shekaru amma cikin da Allah amma mutum ya faɗa ba abin da annabi bai iya koyi mana ma faradna fil kitabi ne komai Allah ya gaya mana kuma annabi ya ce mana isbiru ku ta hakuri to wallahi yana da kyau a dinga wayar da al'umma su fahimci tsarin da ake kai ma matsala kuma bai kai mu ga bayanin wannan tsarin maganan
فإما تسقونهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. wannan sharid bihim din ana yi kuma ba za a yi ba za a yi ba. Menene matsalar da ka dauka a tsarin system din ba zai taba delivering justice. Allah ya tsaye mu bayan fassara sai mu kare shi kuma da babu malami ya ce mana wannan we studied only 2 verses today, I think, or 3 or 4. Allah subhanahu wa ta'ala, yesterday you are not around. So the verses we studied were talking about the way Allah punished. You remember we talked about the punishment of Allah. Allah destroyed, the kuffar during the battle of Badr. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that punishment is due to their evil deeds. They were destroyed because of their evil deeds. It's as a result of their what? Their evil deeds. That is why Allah destroyed them. And it is the same tradition with the people of Fir'aun. The same deeds, the same behavior as the people of Fir'aun, and that is why they are punished the way the people of Fir'aun are punished. And Allah mentioned that it is the tradition of Allah. Whosoever does the same thing as they do, he is going to receive the same punishment as they are going to receive. So Allah subhanahu wa ta'ala is sovereign to show you that it's as a result of their sins. Allah will never change the good situation you are into until when you change with evil deeds. When you change with evil deeds, then Allah is going to change everything for you. So if you are seeing things are not going as usual, as they are supposed to be, you should checkmate yourself. What are you doing wrong? Allah said it's not changing for people unless when they change for themselves. So Allah subhanahu wa ta'ala, the verses we studied today, Allah said, the worst human being or the worst creatures on earth, the worst of them, worse than donkeys, worse than pigs, worse than dogs, worse than everybody, are those that disbelieve in Allah. And they are not believing in Allah. And those that are betraying their trust, whenever they are entrusted with anything, they betray. Allah said they are the worst human beings. They are the worst, not only human beings, and any living creation that is on earth, that is walking on the surface on earth, or moving, not only walking. I get it. The worst living thing that is moving on the surface of earth are those that is believing in Allah, those that are not believing in Allah, and those that are betraying their trust. So at least this is showing us the danger of what? Betrayal. I get it. That is what the Prophet is showing, that it's a sign of munafiqeen, those that are betraying their trust. That iman and betrayal cannot come together. He is a mu'min and he is a betrayer. These two things cannot come together. I get it. It's showing that this person has a very low iman, very low level of iman for him to be a betrayer. So Allah subhanahu wa ta'ala, they said, is talking about the Jews of Banu Qurayza. And the verse even though talks about everybody that does the same thing as them. Because those Jews of Banu Qurayza, they betrayed Prophet Muhammad. They have a trust, an agreement that you cannot help anybody against me, and I should not help anybody against you. I should not open my doors for external attack against you, and you too know. Those are the agreements. We must stand together to protect the Medinan territory, because we are all in it together. Nobody should aid any external forces to come and fight the other. That is the agreement. But Banu Qurayza betrayed their agreement. That is why Allah said, those that are betraying their agreement, whenever they are entrusted with anything, they betray. They are never people of their words. They will never keep their promises. So when the 6th year or 7th year, 6th year of Hijrah, around the battle of Ahzab,
Those armies that attacked Medina, they were thinking that this army are going to finish everybody, they will crush everybody. So they changed side. They switched side to go and side with what? The enemies of the prophets. They opened their doors, they opened their gates, in fact they even ate them with weapons and ammunition. But still, Allah subhanahu wa ta'ala defeated them. Allah granted victory to the Prophet and his messenger and his followers. So immediately after the battle, Allah subhanahu wa ta'ala said they should go and finish those people because they have broken their agreement. So that is what Allah mentioned in this verse. These people that are never believing, these people that are aiding and breaking their promises and agreements and aiding others to come and fight you, the only thing that you do to them is to end them. Is bring an end to them because you are never safe with these ones among you. Are you getting it? You cannot lock your door with a thief inside the house and you are closing the house. You are using all the padlocks to lock it and the thief is already inside. So what are you doing? So that is what Allah is saying. You cannot continue living together with these people. You are never safe with this kind of people among you. So Allah said the only thing you do if you match them in war is to finish them. Don't hold them captives of war. No, you kill them. Because killing them is going to send what? A lesson, a warning to others. It's going to bring an end to their evil deeds and it's going to serve as a warning, clear warning to anybody that is thinking of doing like that. So that is what Allah mentioned. But Allah said it is when you met them in a war. If it is not in a state of war, don't kill them. One that is promised among you. Unless if you have declared that the agreement has come to an end, of which we are going to study that in the next 2 verses to come. But for now, Allah said that people like this that are always disbelieving in Allah, always doing everything to bring an end to the religion and to sabotage, to blackmail the religion, and they are breaking every agreement and every promise you have made with them. Allah said the result is when you make them or kill them. So that is why in the battle of Ahzab, you see this is already in the state of war. They have break the promise. The Prophet marched to their village. He put them in a siege, and they surrendered. And they chose one of the companions to rule against all in their favor. And the companion, that is Sa'ad bin Mu'az, ruled that they should be killed. Matured ones among them. Children are going to be captives of war. Children are going to be, but those that are capable of fighting are going to be killed. And Prophet Muhammad told him that this is the judgment of Allah from the earth. That is what Allah wants. Because living people like this is not going to be. So we end up, summarizing the lecture by showing that you see Allah is saying that people like this should be killed so that they should serve as warning to others. And that is what Allah built. That is the only way to protect lives and properties. In fact, to protect the deen. You understand? Jihad is the way of protecting the deen. That is the legitimate one, not this act of terrorism that Boko Haram are doing. I get it. Or the one that Hamas are doing, or the one that those Al-Qaeda and ISIS are doing. That one is not jihad. It's not legitimate, it's not authorized. We're talking about legitimate, authorized jihad, according to Sharia. It's a way to protect the deen. The same thing with other penalties for certain sins. They are a way to protect the deen and to protect lives and properties. If somebody kills, we should be killed. For killing a killer, you are saving lives of what? Of other people. But if you allow killers to continue walking free, everybody's life is what? It's at risk. You are risking the life, even yourself, you are risking your life. Allowing a murderer to continue walking free or to be feeding him with taxpayers' money, you are risking the lives of other people. You understand? And that is what Islamic law will never do. So we end up saying that this thing you are seeing today, that somebody killed people. You remember in Kano, small children were killed. Another girl in Kano, another one in this Abuja. You understand? Women killing, wives killing their husbands. The only solution to this is Sharia, Islamic law. That is the only solution.
Because it's the one that we call the Shai and Zumagani. Once you do it now, you see the result now. So everybody will take his time. We are not here to joke with anybody. You cannot go around killing people. So our only solution is Sharia. And these people, the system of government we are running today is the problem. It's not even the leaders that are the problem. Are you getting that? It's the system. Even if the leaders want to do right, they cannot do it with the system. Their hands are tied. Are you getting that? Their hands are tied. There are certain legislation rulings. There are certain things that they cannot do. You at the back, you are thinking that it's something that you just enter the office and press the button. I'm telling you, it's not about pressing the button. You can never press the button. Because there are hyenas, there are tigers, there are lions surrounding that office. There are certain things you can never. It's a system. But you can imagine American government accusing Sharia. That Sharia is the one they are wanting to be should ban Sharia courts, ban Sharia law in Nigeria. That is a problem. But Sharia is not a problem. You guys are our problem. The Americans, the Europeans, you are our problem. You are the ones that are dictating what the leaders should do. You are the ones that brought in this system of government that is not. It does not fit with us. It does not fit with our culture, our religion, our way of life. It does not fit with anyone. And you are enforcing it on us, and you are saying that Sharia is the solution. Because these terrorists you are talking about, let them bring them to Sharia court and see they will live in the next 24 hours. They will not live to see the next day, wallahi. If they are charged at Sharia court, wallahi, they will not live for 1 day. They will not live for additional 1 day. That is what Sharia law is doing. So that is the only way to protect lives and properties. So it's a system. No matter how they want to do, they will not do it. They will say, okay, this one has killed 7 people. Okay, let's take them to court. They will control dragging it. It's a system. They will drag it, finish. Everybody will forget. At the end of the day, they will bring it. After the judge has passed the judgment, they say it must be brought to the governor. The president must stamp the sign, must approve. It will remain on his desk. There are hyenas, lions, making sure that he does not sign this thing. Are you getting it? You cannot sign this thing. There are problems. Your campaign, election is not approaching. They will not give you funds. They will do this. They will do this. Amnesty, human rights. There are problems. So you don't think that he's just waiting for them to finish and you just sign. So sometimes if we are seeing that the leaders are the ones that wrong, sometimes that is many things are beyond their control. And before they get to that seat, they are expecting that they can go and do. Before they reach there, they are expecting it's an easy job. Just go and do it and come back. Just go and press the button. Because that is what many of us are thinking now. These leaders are not doing less. Let me just go and press the button. We just think that it's just to go and press the button and everything will just come back to the way it is or the way it is ought to be. No, it's beyond what you are expecting. And wallahi is a trap of this kuffar. It's a trap. It's a trap. They are giving you with one hand, they are connecting with the other one. That is what they do. So the only solution, wallahi, is Sharia. Is when you do, you see your punishment and others will take their time. But provided those that will do something, will go free with it, everybody will just do it, thinking that people are going free. Allah protect our lives. So that is the summary. Muna da kawai da na ce ɗan'uwa Sheikh Abubakar Ibrahim Al-Husaymin hafizahullah wa'a, wanda ya ziyarce mu zuwa wannan masallaci kuma zai kasance tare da mu. Ya zaɓi wannan masallaci don zuwa ya gabatar da ibada a wannan wata mai albarka. Mana zai dan mana maraba da zuwanci ko mun za mu
maraba da zuwan shi. Ba a sake cari shi ba. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء رب العالمين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. lallai ina mai farin ciki sosai bayan godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokin mu a wannan masallaci mai albarka da wannan majalisi na ilimi da salafin majalisi na kuma malam Nuh hafizahullahu ta'ala. Sai da lokaci ya ga abu biyu kare da mu talatar da mu a kai. Abu na farko shine ba da muhimmanci sosai sama da yadda muke yi ga irin wannan majalisi da ake darasin tafsirin Al-Qur'ani. Da yadda muka sani wannan wata na Ramadan wata ne na Al-Qur'ani kamar yadda Allah yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi Al-Qur'an. Wata ne na Al-Qur'ani. Haka ana buƙatar kulawa da wannan littafi mai girma wurin koyon shi da sauraron ma'anoninsa da tadabburinsa da tilawansa da ababe makamantan wani. Da ya ga hadisin Abdullahi bin Abbas Allah ya kara masa yarda cikin Bukhari da Muslim yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fa yudarisuhu al-Qur'an. Yake cewa lallai annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyautan mutane, kuma lokacin da yafi kyauta sosai shine a cikin watan Ramadan, lokacin da Jibril yake haduwa da shi, kuma ya kasance a kowane dare cikin daren Ramadan yana haduwa da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi malaika Jibril yazo ya zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fa yudarisu ma'ahu al-Qur'an ko fa yudarisu al-Qur'an, sai ya mudarasa Qur'ani da shi. sai al-mudarasa daga ad-darsu ne wanda yana nufin a islahi qira'atul Qur'an bayna ithnayn fasa'ida, karanta al-Qur'ani tsakanin mutane biyu zuwa sama ta hanyar abin da ya shafi da kasbi at-ta'allum wa tadabbur wa tashih, wurin koyon al-Qur'ani din da tuntuntunin ma'anonin ayoyi. Ya ga maganar tafsiri ya shigo ke saurari ma'anonin alkur'ani din a fassara ma don hakan ne zai taimaka ma wurin tuntuntunin ayoyi, sanin ma'anonin ko wannan yana da muhimmanci sosai. Mu kara ba da kulawa ga irin wannan majalisa. Sannan abu na biyu shine ina son tunatar da kaina da mutanen wannan wurin cewa babu shakka Allah ta'ala ya musu wata ni'imar kuwa na samun dan uwa malam Nuh a wannan wurin, saboda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin zamani za a samu da'awoyi da tunane-tunane da ra'ayoyi mabambanta, wanda kowa yana kokarin kiran mutane zuwa ga tafarkin da yake. Mun sani hadisi shahararre da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan al'umma za ta rasu kashi 73 kullu hafin dari illa wahida. Wannan guda ɗaya samun wanda ya tsayo a irin wannan tafarkin ba tare da wuce iyaka ba tare da shantakewa ba yana da wahala sosai. Da haka ka samu malamin da zai tsayo a bisa wannan tafarkin ba tare da wuce iyaka ba tare da shantakewa ba, ya karantar da kai aqida, ingantacciyar aqida, tataccen addini irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa akai. Babu shakka wannan ni'ima ce kuma baiwa ce da ya kamata mutum ya rike ta sosai. Wani daga cikin magabata yana cewa inna sa'adatal hadith wal a'jami ay yuwaffiqahum Allahu lil alimi bis sunnah. Lallai dacewar matasa da kuma sauran mutane shine ya samu malami, Allah ta'ala ya musu dace da samun malamin da zai karantar da su sunna. To gaskiya ina mana albishir musamman mutanen wannan wani cewa lallai sun yi babban kamu, kuma su kara da malamu, kuma a kara ba da
ma'ana ƙarfafa da haɗin kai wurin zama a saurari darasi da kuma taimaka wa majalisin da duka abin da yake bukata na ci gaban darussa a cikin Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi ga mana alibi ala ramu shi ma da yake ta ba da gudunmawa Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi kuma ya sa waɗanda suke a cikin gidajen da wa ayyukan su ya sanya mu cikin wanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes,